so na kai yau memba kake tamka ta ka ban gan shi ba. Jama mace ma dubu memba jagoran kwariya Zakariya Diba halin ka ba zai canza ba. Ka zan muka inuwa inuwar ka tana kan ruwa gaskiya ce ta sa darajar ka take hauhawa taimako ma yana fannin da kake karuwa ba na mantuwar ranar da muka yi haduwa aka min albishir zaka min ko bayan zuba. Duk zakin zuma garbi aka bar wa gyaɗa jagoran kwarai hali na kashi zan faɗa. Zakariya Diba kai ne ɗaya na jaddada uwa ce uwa ko da ta mance da ɗa Faruk ke yi ma ni ba za na butulce ka ba. Jama mace ma dubu memba jagoran kwariya Zakariya Diba halin ka ba zai canza ba. Ta muje ma dubu tafiya ta kawa zai gaji kai ne kan gaba ka sanya mazaran gaji ka zama sha da ka don baka bidar agaji tunda ka ɗaukaka aikin kunne ne ya ji so ya sa na yi maka ko da ko ba sa gamar su ba. Kai ke ayyukan da suke hana yin gari sai na tabbatar ka zama abin fahari kowa ya sani kauye da biranen gari Zakariya ka zam tilo a cikin ayari in dai har da rai da akwai kallo can gaba. Jama mace ma dubu memba jagoran kwariya Zakariya Diba halin ka ba zai canza ba. Kowa ya sani ka zam jagoran kwarai ni ma na gani lamari na ka ba so na rai Zakariya Diba zuciyar ka tana nan garai mai farar aniya Faruk na shaida sarai Allah ya yi ma makiyan ka ba sa karka ba. Ni ma na shigo inuwa ta karan kai da ni sai murna nake da sila ta ka an san da ni a cikin yan uwa waye zai mance da ni kowa na kira wasu ko har sun ce da ni yau ka girmama Zakariya ba zai ki ka ba. Jama mace ma dubu memba jagoran kwariya Zakariya Diba halin ka ba zai canza ba. Alhaji Zakariya har yau kai ne gaba to ya za a yi a gare mu ka zamto uba mai san gaskiya ba zai yi tozarta ba haka Allah ya so suna naka ne shugaba.